Baba gaskiya garin nan ana wuyan kuɗi. Kada la gafara da Allah sakare wanda baka san abin da kake me wani magana kuɗi ga matsalar da take da mutane cikin gwamnati kula da ita ba yanzu ka gafa ba damar da zaka aiki sayan yarinya kubewa ko daddawa ko gihiri sai a tare ta akan sakon gini a kwace sannan wannan yar wayan nan a bika a kwace a bika a tirmahi Wallahi saboda Allah fa gaskiya ne abin da yake faruwa kenan amma ni ina ganin wannan abun ba da laifin ka ba kware makwa da laifinka ai karfe ɗaya baya amu sai ka haɗa biyu to baba abin da yasa ana cewa assalamu alaikum sai ga mutum ya tsallake wani ma bai idan da sallah kana tsallaka ta kansa kana gudu ni fa baba wai ba za a tsaya a addu'a ba ba wanda zai kwace min wai a garin nan ha ba ba duk iskancin nan na shiga Lagos na shiga Abumalu ba inda kasan gada baba wajen wata na tara ka shiga ƙasar kaifi na wuka ma a ban shiga wannan garin baka shiga wannan garin ba da sauranka da saurana ba da sauranka duk iskancin ko ni yanzu da nake jin kaga nayi farauta nayi rikici nayi fada nayi menene kai ni fa dage mun haka yi ganin wajen masifa karfan banza karfan wuta amma ni me ma aka yi wuka ko takobi ko adda baba ni ma ina mamaki wai mutumin da zai zo ya ce wai ka ka cire bada mu waya abu ne ai Allah sauke gaskiya ne baba to kai yaro ne kai baka san komai ba me ka sani daga faladan sai daga mu ko ga mun san sassaken kargo kanya marga dorawa marke duk mun sani a gaskiya ne Assalamu alaikum. amin alaikum salam Baba da Allah tambaya nake yi wallahi. Allah ya Gidan Jummai Jarka. Jummai mala Jummai Jarka. mu fa nan ba zaman magana sanin gidajen mata muke ba kawai je kana ka guri ana rabu da shi Baba da Allah Tambaya nake a gaya mana. to muka ce da kai ba mu sani ba ko dole ne kawai ba wata magana sallama ba ni ko dan renin hankali ko dole ka mara mutuncin manzo wallahi wasu mutanen ma dai ni ina ganin Wata maduro wallahi baba wuka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi gashi gashi wallahi gashi akwai wayo Allah inna lillahi wa inna ilaihi ana kana